danna mana liking sannan ku yi mana subscribe domin samun sababbin shirinmu. Mun gode. Kotun Kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a zaben gwamnan jihar Kano na 2023. Mai shari'a John Okoro wanda ya karanta hukuncin ya ce, Kotun ɗaukaka ƙara ta yi kuskure wajen tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaben jihar, wanda ta ce Abba Kabir Yusuf bai samu rinjayen ƙuri'a a zaben watan Maris ba. Saboda haka kotu ta yi kuskure wajen zabtarewa Abba na jam'iyyar NNPP ƙuri'u. A game da batun rashin kasancewar Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP, batun ta ce jam'iyya ce kawai take da ikon tantance ɗanta ko wanda ba ɗanta ba ne. Saboda haka ne kotun ta amince da ɗaukaka ƙarar jam'iyyar NNPP tare da yin watsi da hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da kuma na kotun sauraron ƙorafin zaben Kano. Wannan shine matakin ƙarshe a turka-turkan shari'ar da aka kwashe tsawon watanni ana yi game da sahihancin sakamakon zaben gwamnan Kano. Tun da farko kotun zaben gwamnan Kano a watan Satumba 2023 ta soke ƙuri'ar 165,633 wanda ta in ji ta aka yi wa ɗan takara na jam'iyyar NNPP a ringizo bayan hukumar zaɓe a watan Maris ta ce ya samu ƙuri'a miliyan 1,19,602. Gwamna Abba dai bai gamsu da hukuncin ba, don haka ya wuce zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai ita mai kotun ɗaukaka ƙarar ta baiwa jam'iyyar APC nasara bisa hujjar cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne lokacin da aka tsayar da shi takara, don haka ta nemi a rantsar da ɗan takara Malam Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. A ranar 20 ga watan Maris na 2023 ne hukumar zaben Najeriya mai zaman kanta wato INEC ta ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan na jihar Kano. Babban jami'in tattara sakamakon zaben gwamnan Farfesa Ahmad Doko Ibrahim ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u miliyan 1,19,602 yayin da Nasir Gawuna ya sami ƙuri'a 890,705. Wannan su ne hujjojin da kotu ta dogara da su. Mai shari'a John Okoro wanda ya karanta hukuncin ya ce shari'ar ta dogara ne akan zargin da ake yi wa gwamna Yusuf na yin jabun katin jam'iyyar NNPP da kuma aringizan ƙuri'u waɗanda ake ce INEC ta yi masa. Batutuwa ne a cewar mai shari'a John Okoro za a tantance wannan ɗaukaka ƙara. Ɗaya daga cikin shi shine ƙaramar kotu ta yi daidai da ta soke ƙuri'a 165,616 a cikin ƙuri'un da aka kaɗa wa Abba Kabir Yusuf, da kuma tabbatar da ko ƙaramar kotu ta yi daidai wajen ɗauka cewa tana da hurumi a kan batun ko gwamnan ɗan jam'iyyar NNPP ne. Ƙuri'un da ƙaramar kotu ta rage wa Abba halastaccu ne. Bayan bitar muhawara da lauyoyin ɓangarori biyu suka yi, mai shari'a John Okoro ya ce, na gano cewa hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na zabtare ƙuri'a 165,616 daga sakamakon gwamnan ya dogara ne akan tanade-tanaden kundin dokar zaɓe na 2022. Sai dai alƙalin ya ce sashen kundin bai fayyace tsarin yadda harkokin za su gudana a rumfunan zaɓe ba, ya kuma yi tambayar ko menene tsarin ƙuri'un da ta tambarin hukumar zaɓe. Ƙuri'ar da ba ta da tambarin INEC ba za ta zama lalatacciya ba. Mai shari'a John Okoro ya ce sai lalle an tabbatar da hujjar cewa ƙuri'ar ba ita bace hukumar zaɓe ta aika don gudanar da zaɓen ba. Babu wata hujja da aka nuna cewa ƙuri'un da ake magana a kan
a kansu ba su bane akan yi amfani da su a zaben ba, don haka hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe kamata ya yi a jingine shi, in ji mai shari'a John Okoro. A ƙarshe ƙaramar kotun ta yi kuskuren fashin baƙi kan batun kimanta ƙuri'un nata. Wannan sai dai dakatar da adalci, don haka abin ya